da yake karatu a jami'ar da ke Dutse. Bayan sakinsa jim kaɗan sai mai girma shugaban ƙasa wato Janar Muhammadu Buhari ya aika a kirawo wannan bawan Allah, ya ce yana son ganin sa a daidai misalin karfe 7 a daren jiya. Shin mai sauraro ya san me da me suka faru bayan ganawarsa da wannan ɗalibi, wato bayan ganawar shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da kuma wato wannan ɗalibi wanda matar shugaban ƙasar ta sa aka kama, wanda kuma a garin dukan wannan ɗalibi ne har matar shugaban ƙasar ta samu matsala. Shin a tunaninka mai sauraro shi wannan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari hukunci zai sake wa wannan ɗalibi bayan ya sake shi, ko kuma dai a'a goma ta arziki zai masa? Kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo domin tabbatar da abin da ya faru bayan sakin wannan bawan Allah mai suna Aminu Adamu Abdullahi, wanda Aisha ba ta sa a yi a jiya kenan. Allah kenan me yadda ya so ga wanda ya so a san da ya so, kuma ko ana so ko ba a so dama ɗan adam ya faɗa, ko mu ce Malam Bahaushe ya yi wani karin magana inda yake cewa wani hannun ga Allah baiwa ne. To tabbas dai Allah ya yi baiwar tasa a nan wurin, inda wasu al'umma suke ta tofa albarkacin bakin su akan wannan sakin da wato aka yi wa wannan ɗalibi domin zuwa ya zana jarabawarsa da yake ƙoƙarin yi a ranar Litinin din nan. Duk da wasu suna cewa duk da hakan dai an tauye masa wani haƙi tunda ba a bi masa haƙinsa na ɗaukarsa da aka yi aka kai shi gidan shugaban ƙasar aka hukunta shi ba tare da kotu ta yanke masa hukunci ba. To mai sauraro, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, da wai ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai da sosai. Why have you targeted this presidency for? It's like you have faced the husband and wife for so long. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a ku duba mun hannun Aminu ku ga me a jiki ne, me a jikin hannun Aminu. Wai kun san yadda hannun Aminu ya koma kuwa? Inna lillahi. Da yammacin wannan rana ce dai matar shugaban ƙasa ta janye ƙarar da ta shigar akan Aminu Adamu da take zargi da ɓata mata suna a shafinsa na Twitter. Bayanan janye wannan ƙara sun fito ne ta bakin lauyan wanda ake tuhuma wato CK Agu da yake zantawa da manema labarai, inda ya bayyana cewar bayan janye ƙarar za a saki Aminu domin komawa gida gaban iyayensa. Kamar yadda kuke gani cikin hotuna, cikin daren nan na ranar Juma'a Aminu ya samu 'yancin kansa inda aka baro gidan gyaran hali da shi, aka kuma kawo shi fadar shugaban ƙasa da ke Bila, inda wata majiya ta tabbatar mana da cewar zai gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya koma gida. Aminu dai matashi ne mai shekaru 23 wanda yake a aji na ƙarshe a karatunsa a jami'ar tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawa, wanda kuma shine ya yi wannan rubutun da kuke gani tun ranar 6 ga watan 8 na wannan shekarar da muke ciki, inda ya ɗauko hoton matar shugaban ƙasa ya haɗa da wannan rubutun da kuke gani. Akan wannan dalili ne ake zargin matar shugaban kasar ta tura har cikin makaranta an ɗauko shi inda aka wuce babban birnin tarayya Abuja da shi, wanda kawo wannan lokaci ya kwashe kwanaki sama da 20 a babban birnin tarayyan Abuja. Sai dai a ranar Talatar da ta gabata ne aka gabatar da shi a gaban babbar kotu da ke birnin tarayya a ƙarƙashin mai shari'a Halilu. Bayan zaman kotu na farko ne kuma aka mika Aminu Muhammad zuwa gidan gyaran hali da ke a birnin tarayya, wanda hakan ya ƙara yi wa al'ummar Najeriya tsinkiya, aka ƙara zafafawa kan batun a saki Aminu, musamman ma da yake cikin ɗaliban da za su zana jarrabawarsa ta kammala karatu a ranar 5 ga watan Disamba. Yanzu haka dai wannan ɗalibi ya samu cikakkiyar dama ta zuwa